Algaita Studio. Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga min baba a zauna lafiya. Kuma kowaye mutum zan iya kashe shi. Ina ɗayata take? Nauyi kilo 75, tsayi kafa 5.5, murɗaɗɗiyar suran jiki da kuma zuciya ta tunkarar miyagun mutane irinka. A takaice dai sirikina ga ta garaj dan bayan gari. Kai, kana wasa ne da mutuwarka? Abin da nake yi kenan na sha'awa tun ina yaro. Idan na kama ka, kamar ragowa ka zan yanka ka. Idan har ka iya kama ni kaina zan yi farin cikin ka yanka nin. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka. Ni kuma na ƙara maka har zuwa asibancin gobe. Mu zuba ta. Kai, ihun ka bai wuce cika kunne ba. Ni kuma ihu na aradi ce. Ku yi subscribing a wannan tasha domin samun ingantattun shirye-shirye. Za mu namu kafce na Indiya fassara algaita masu nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Sai an jima.